samu shiga bai iya ba an da hanya an da jikan shehu zama zan yi dan gari da Allah ku zanna akwai kuɗa ka zanna muna zama zan yi ya guda na dauki takalma ne okay sorry ya guda Allah ya guda gadi ya guda Allah ya guda Allah kowa da ya koshi Allah ya kiyaye innahu bi sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim dan Allah ku dan buda wanga dan ko haka an ka tashi an biya mutane Davidu yace sai ayi wallahi yace kai da mun game da shi in ce Davidu da kun autan mamman shi kawai na biya shi to Alhaji Kashimu mai kasa sani na gidan dan Kande su ne aka kallo an gani a YouTube gashi tsirara ana kallon su dake hili jama'a dambe an tafi an dawo kula da randwayin rosalin irin su Undertaker irin su duk yan dambe suna tafiya su shekara 4-5 kuma sai kaga sun dawo to irin su ne namu kamar John Cena ne da shi da Undertaker mana Robert John Cena Allah kiyaye tarihi na dakan da tafiya zai wallahi tallahi ya gyara kula kai sai tsora uba ya Alhaji yace ya in samu wani mai arziki ya ce ma Ali Zuma ya aza mai 500,000 da mai kasa muga ta kungiyar dambe ta ayyar zuwa da gudu su ne a duk sun buge junansu ɗan amur shi kan shehu Allah shi kan jafar kuna za a ta idan nasu ba ni jaja ja ba ne duk wanda an ka buge kowa na iya buge kowa sai dai neman sa'a kuma mai gidan wanda ya tafi to in za a yi gurgu da ya ga gurgu da ya ga gurgu